Hadiza gabon tasa an kai mai jarumi a wani isa west kan zagin da yimata. Ai mutum da muke son wani labari daga shafin mu feed shit a dandalin Instagram kana tsanin da ke tsakanin wani isa west da Hadiza gabon. Inda ta bayyana tun jarumin tasa a kai mai jarumin da yimata zagin saman nama wato a wani isa west. Sun kusa sani Hadiza ta yi wasu rubuce-rubuce da maganganu kan jaruman kani wuri da cewa sun yi shishigi wajen shige wa jarumin Big Brother wato White Money suna hotuna da shi a cewar ta da nasu ne ba za su yi masa haka ba. Hadiza ta kara da cewa ko a story jaruman Big Brother din ba su saka su ba balle su yi musu repost balle a san sun san suna yi wanda wannan magana wasu suka ɗauke ta a matsayin rashin kunya ga na gaba. Kasancewa har da manyan jigajigan masana'anta a cikin waɗanda suka halarci taron da aka shirya irin su Baba Ƙarami, Alinuhu, Adam E. Zango, Abba da Mustapha da sauransu. Hakan yasa producer Alhaji Shishira Awal Isa West suka yi wa jaruman raddi. Sai dai shi Awal West a nasa raddin ya kama sunan Hadiza da kuma rufe nasa raddin da zagi na ɗiban albarka ga waɗanda ya ce yaran da suke wa manya rashin kunya a social media. Kuwa ya ɗauka magana ta wuce a shi Hadiza ba ta ƙasa ne tana birnin Cairo ɗan mataki da ɗau har mai dawowa sai ga ta ajiye ta dara a garin Kano inda kuma yadda mafi darshe ta bayyana tun ƙarfe biyar ranar ta sa aka nemi wata shi aka kuma tsare shi a hannun jami'an tsaro. Yanzu haka ne kamar yadda rahoto ya zo maganar da ake wasa na hannun hukuma yayin da ita kuma Hadiza ta kashe wayarta kiran duniya ba a samun ta balle a ba ta haƙuri ta sa a sake shi ko a sasanta. Kamar yadda mafi darshe ta bayyana wata shafa gida a yadda muka tuntuɓe ta da neman ƙarin bayani. Mu kasance da mu don jinyar da za ta kai a kan wannan tarka-tarka.